matan nan sai ta fito, abba gida ka ci kaza kazan ubanka yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wallahi ba za mu baka gwamnan jihar Kano ba, banza ne bakin jini. Duwan gashi nan in mun kai yaron su ne ya faɗa, wallahi ba za mu baka gwamnan jihar Kano ba, banza mai bakin jini. Ta gama zagin uwata da ubana yana kabari, sai da aka rike ta. Aka maida ta, ta ga yaronsa PA ɗinsa gashi, ni ban je da kowa ba, PA ɗinsa ya zo muna jiran jirgi yana ɗaukan hoto. Ta ce wannan uban wane ne yake wannan abu, ku doke su. Yan uwansu suka fito da belt suka dinga dukan, sai da suka fasa masa nan, jini ya goshin ya fito. Kuma aka hana ni, ta ce ba zan hau jirgin ba, jirgin da ni na biya da kuɗi na gashi nan. Aka ce muna sit haka, aka ce sai dai in koma can ba. Na ce ikon Allah, matar mai rike da kujerar mulki, ba mai rike da kujerar mulki ba. Daga ƙarshe dai aka zo aka ce ba zan hau jirgin ba. Da na dage ne kuma sai na hau jirgi, sai waɗannan mutanen nasu aka je aka ɗauko su suka tare ni suka ce za mu tafi da kai ofis. Na ce to ku kawo an kwaku samun, sannan zan tabbatar da cewa kun yi arrestin dina mu tafi ofis. Amma a cikinku malamai aka samu wani wanda bai taba tinkarata ba, bai ji nawa bashin nan ba, bai ji me ya faru ba, ya shiga gidan rediyo ya dinga tsine min albarka. Ba ni da mutunci, na ci mata mutunci, na yi kaza yadda ka san yana gurin aka yi. Shin wannan a matsayinsa na malamin addinin musulunci ya yi adalci ko bai adalci ba? Da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu ta'ala zai iya kare kansa. To irin wannan abin muke so mu roƙe ku don Allah dan annabi a daina shi. Sai da na je wajen ubangidansa na ce to malam, ina so ka fahimta, ina girmama ku, ina ƙaunar ku, amma kaji. Malam ya ce ba mu ji daɗi ba, kuma mun kira shi mun yi masa faɗa, abubuwan da aka yi ba daidai ba ne. Ya kamata in ma yana so ya ji ya baka hujja, ya zo ya kafa hujja ya same ka. Na ce to malam, ni dai dama damuwa ta ku da kuke bayin Allah, kuke kamanta adalci, kuke magana da hujja. Ba na son wani abu da zai zo a ce na yi muku laifi ko na ci mutuncin malami. Har yanzu yana nan bai daina ba. Ina fata malam zai ja hankalinsa. Karan bana maganin zoman bana.